So kasashe kamar Najeriya da sauran kasashe da suke fitar da man fetur daga Afirka, gwamnatocinsu za su samu kuɗin shiga mai dimbin yawa idan wannan yaƙi ya ci gaba. Sai dai kuma al'ummar kasashen za su fuskanci tsada ta ababen more rayuwa da kuma kayan masarufi. Saboda abin ya taɓa harkar sufuri na jiragen sama, ya taɓa harkar sufuri na ruwa. Saboda haka shigo da kaya ko siyo kaya daga China ko India da wasu wurare a kawo Najeriya zai yi matuƙar tsada. Musamman ma da wasu wuraren ma jirgin ma bai isi tashi ba. Saboda haka za mu fuskanci tsadar rayuwa a duba kasashe, amma gwamnatocinmu za su samu kuɗin shiga. Kuma wannan ta sa yanzu musamman farashi na iskar gas a Turai yanzu farashin ya linka da ya ƙaru da kimanin kaso 50 a abin da suke kira benchmark price na Europe. Saboda me ba wai iya toshe wannan ziri na Hormuz ba da ya hana shige da fice na jirage masu ɗaukar mai, wanda ma an kai wa wasu jiragen farmaki, wasu ma duk an kona su, wasu an fara nitsar da su. Wannan ya kawo fargaba sosai a kasuwar duniya ta energy da ake kira ko makamashi. To hatta iskar gas, saboda yanzu dole dukkan manya-manyan matatun da suke fitar da iskar gas musamman kamar ta Qatar, wadda kusan ita tafi kowace girma, sun tsaya da aiki. Saboda yanzu farashin makamashi ɗagawa yake. Tun yana ƙasa da kamar dala 73 misali na farashin gangan mai, yanzu ya haura dala 85 a wasu wuraren, kuma ana kyautata san zai iya kai ma dala 100 nan ba da wani lokaci ba, musamman idan wannan abin ya dau lokaci, yakin nan ko wannan tsakanin Iran da kuma Amerika da Isra'ila ya ci gaba, to tabbas farashi na abin da ya shafi makamashi zai fice daga badaga. Kuma ba wai iya makamashi kadai yake da ba kamar yadda ka faɗa, har da maganar kasuwanci, saboda da yawa jiragen ruwa da muke ganin su ai suna ebo hajoji ne na kasuwanci daga wasu nahiyoyi na duniya zuwa wasu. To wannan tsaikon da aka samu na wucewarsu da kuma da ake samu da jirage da aka na wucewa ya dakatar da hulɗoɗin kasuwanci, shi ma zai taɓa farashi. Dakta, tuni da kai wannan jawabi, tuni ita ma'aikatar matatar man Dangote ta bada sanarwar ma karuwar farashin mai. Ana ganin kamar daman ire-iren waɗannan 'yan kasuwa na jiran irin wannan gaban ne ya zo su daga farashin kayan su. Wasu na ganin kamar ya wuri a fara sanar da cewa ma ya fara tashi daga nan yankinmu. Ya kake kallon wannan al'amari? Bai yi wuri ba, kuma gaskiya kasuwancin haka yake, saboda suna duba farashi ne a kasuwar duniya. Na kasuwar duniya kamar yadda na gaya ma tuni ma ya riga ya daga, tun ma shekaran jiya ya daga. Saboda haka dole ne su ma a nan sai ya tashi. Kawai dai abin ɗaya ne za mu iya magana a Najeriya shine yanda idan farashin ya daga lokaci guda mu anan zamu ga namu ya daga, ya kamata idan aka samu sauki su rinka bari kuma al'umma kasa suna samun sauki. A misali yanda dala ta tabarbare ta yi kasa a kasuwar duniya ya janyo farashin, idan muka juya zuwa naira farashin ya yi kasa sosai. Ya kamata a ce 'yan Najeriya sun samu saukin man fetur, wala Allah a ce yanzu bai wuce 600 da wani abu zuwa 700. To amma saboda gwamnatin Najeriya tana yin kasafin kuɗin da kuɗin man fetur, kuma a kasafin kuɗi sun sa kuɗin man fetur nan a naira 1,400 dala ɗaya. To kuma sai dalar nan ta kare, saboda haka gwamnatin Najeriya ta ƙarƙashin babban banki na CBN da kuma Ministry of Finance sun yi ƙoƙari su rike darajar dalar kada ta je ƙasa da naira 1,000. Ya kamata a ce a yanzu a Najeriya Amurka tana ƙasa da 1,000, amma gwamnati ce ta hana ta ƙasa saboda gudun kan samun kuɗin shiga su yayi ƙasa.